masoyanmu, barkamu da warhaka. Yau za mu kawo muku film da kun daɗe kuna jira mai suna Fasa Kwanya. Don ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku kalle shi cikin sauƙi. Don wannan ne farkon zuwan kawo na channel, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa, ka danna mana like domin samun dukkan wani bidiyo da zarar mun ɗora. Na ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin sun gani yadda za ku kalle shi. Kamar yadda kuka sani za mu shigo cikin YouTube tala ne kamar haka. Kamar yadda kuka sani za mu shigo cikin YouTube tala kamar haka. Ruwaita musamman a duk lokacin da muka gani za mu shigo kamar hakan nan. Yawwa zan ka shigo cikin bidiyon za ka ga yawa za ka zo kasan bidiyon ne zai daina kamar daidai nan wannan wajen da kuke yawa da zaran ka taɓa wannan wajen nan ne za ka samu link ɗin bidiyon nan ga link ɗin bidiyon nan da ka taɓa danna wannan link ɗin zai ganka wajen da kalle shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.